muna cikin hostel muna kwance tare da ni da abokanina sai shi abokina guda ɗaya a time din ya tashi zai je ya fitsari. To ko da leƙa windo sai yake hango mutane suna wucewa ta bayan makaranta da fitilu. Ina bacci sai tare ni sai ke ce mutu ga wasu mutane can fa ya gani da fitilu suna wucewa amma bai san ko wane ne su ba. Mataya mu gani sai nake ce mai a'a ni ba zan tsaya gani ba kakka ji tsoro ka kwanta kawai sai ce a'a ba za ya kwanta ba sai ya san ko su wane ne. To da suka hasko fitila sai shi ma bikin fitilar shi ya haska masu suna gana hasken fitilar nan sai suka kashe nasu sai ji tsoro sai kashe nashi. Yana nan tsaye dai bai motsa ba ta wurin windo ni kuma ina kwance wurin dining din sai suka fara halbi kawai kowa da bindigu kuma suna da kayan sojoji a jikinsu dukansu can wani hostel wanda ake cewa barde suka zagaye barde sai sun buga student tukunna in ka tashi sai su sama bindiga sai in kai motsi ko kai ihu za su kashe ka sai wani yaro da suka zo za su ɗauke shi to a nan ne sauran students suka san cewa barayi sun shigo cikin makaranta to yaron ne da Allah ya taimake sai ku fita daga hannun wani barawo sai ihu ya ce ku gudu ga barayi nan sun shigo to shi wani abokina ma mun gaisa da shi kenan cikin dare ya ce mu zai je kwanta to ya wuce ko da yazo sai crossing da su jiyo wanda zai yi ya hau kan window kenan zai tsalle ta halbi uku suka mashi halbi ɗaya a baya halbi ɗaya ta wurin ya halbi ɗaya kuma ta wurin kai duk sai da kwanyan kan shi ya fashe Allah ya mai rasuwa. Kamar tsawon wane lokaci suka ɗauka a cikin makarantar taku suna waɗannan ayyuka? Za su kai kusan awa uku. Kamar daga karfe 2 na dare zuwa karfe 5:10 na asuba. Jami'an tsaro sun kawo ɗauki a lokacin? Da lokacin da mutuwar suka zo, to abin gaskiya ya yi kamari muna tara barayin a cikin hostel. Suna kama wanda za su kama student da suka ɗiba suka wuce da su. A ciki akwai wani amini na ma, shi ma da aka wuce da shi. Na ta kiran wayan shi ba a ɗauka ba. In na kira yi zai bi, to da dare yana abu da kira. Sai ina ga cikin barayi ne sai da kiwon sai ke ce min kai kakka dame mu sai kashe waya. Ganin ka barayin nan mutane nawa suka sace malamai da ɗalibai? A iya gani na sun ɗiba ɗalibai za su kai kimanin mutum 50. Malamin da na san sun doka malami ne guda ɗaya sai iyalan shi yaran shi guda 6 sai matan shi guda ɗaya. Ta yaya ka iya tabbatar da haka? Principal makarantar mu ya tara mu gabaki ɗaya don har ya nema a kawo rijista domin a duba a ga waɗanda ba sa nan. Yanayin mu ma tsakankanin mu ɗalibai da muka kirga mu gani gaskiya mutane suka bata tsakanin SS2 da SS3 za su iya kaiwa mutum 50. Kamar a makarantar dama ku ɗalibai kun kai kimanin nawa? Ɗaliban da ke makarantar nan za mu iya kai mu kimanin 1000. Cikin waɗanda aka sacen akwai abokanka na kud da kud? Cikin waɗanda aka sace ina da amini guda ɗaya wanda muka shaƙo da shi bacci kawai ke raba da shi ko lokaci muna tare. Yanzu kenan yaya kake ji da aka tafi da shi? To gaskiya na ji wani zafi sannan kuma na zauna na yi kukan kunci na yi na zahiri kuma iyayena sun ba hakuri domin sai da na ga ɗayan abokina kwance a ƙasa kwanyen shi a waje. Shi ya fi kona min rai domin har yanzu abin da nake kenan babu abin da nake illa kuka kawai ina tunanin yadda aka kashe dan uwana a gabana gashi ina ganin kwanyen kanshi. Su waɗannan 'yan bindiga kamar a babura suka zo ko a mota ko a wani yanayi suka zo? Ba su zo da mashin ko ɗaya ba da kafa suka tako tun daga nisa. Kai yaya kai ka tsira? Ni na ɓoye ne a wani ɗan lungu da yake cikin hostel ɗinmu inda hankalinsu bai kai wurin ba domin har sun je ta wurin suka wuce ni ina nan ciki da ni da abokanai na mu 10 sai Allah ku fitar da mu ba su gamu ba. Wundan da ke ta wurin hostel ɗinmu karamin wundo ne mu muna ganin su amma su ba sa ganin mu. Wane ne suke tsaron makarantar haka? Ba wani security zan ce maka. Shi mutanen gida ne wasu 'yan ƙauyukan nan da ke bayan makarantar mu mutum 2 ne aka kawo suke tsaron makaranta suna nan dai wurin gidan staff ne ba wai suna ta can shashin inda ɗalibai suke ba.